faɗi sunayen wasu da dama a ciki. Wani fim ne kai wanda ka sha wahala kafin ka gabatar da aikin? To a gaskiya ɗaya daga cikin fina-finan akwai fim ɗin Maula. Fim ɗin Maula kasancewa a cikin damuna aka yi shi sosai kuma an tashi da ruwa a ranakun, to an wahala a wannan aiki kwarai da gaske. Gashi kuma likita nake yi wanda kayan da nake likitan da su ma sai sun jike na kuma saurara su sun kuma bushe ba sa. Sai na ɗora aikin. To wannan gaskiyar magana ya ba ni wahala kwarai da gaske, amma cikin ikon Allah da fim ɗin ya fito kuma ya yi irin yadda ake bukatar ya zama. Ya yi hit, duniya ta san fim ɗin. Insha Allah. To yanzu misali mu da shirin daɗin kowa. Shirin daɗin kowa a lokacin da aka baka script ɗin shirin daɗin kowa yaya ka ji a ranka? To a lokacin da aka ban script na daɗin kowa gaskiya ne akwai ƙalubale da mutum ya kamata ya ji cewa ya zo, domin audition ka shiga da kai da wajen mutum 40 ka samu nasarar kuma Allah ya baka ɗaukar role ɗin. Gaskiya ne. Kuma gaskiyar magana tun ma kana cikin audition ɗin, waɗansu daga cikin ma waɗanda suke audition ɗin tare da kai suke gaya maka cewa a su sun sallama, sun san cewa kawai role ɗin nan kai ne ka cancanta ka yi shi. To wannan shine kalubalen. To duk abin da ake tunanin cewa kai ne za ka iya yin sa perfectly, to dole akwai kalubale sosai, domin ganin yadda za ka yi ka gabatar da abin da kake so ka gabatar cikin nasara. To shin da aka ce kai za ka yi role ɗin Barau, kai ka zaɓa ka ce kai gaskiya kai ka fi son wannan za ka yi saboda ka fuskanci kamar za ka fi hawa kansa, ka fuskanci akwai musgunawa da takurawa a ciki?